me su abubuwa suke rage ɗa namiji? In ka kuskura kai tumbi akwai matsala. To me yake haifar da tumbi? Suka ce na farko akwai halitta, na biyu kuma akwai jin daɗi da wadata. Domin duk mutumin da akwai mutumin da fa in dare yayi zai zo baki masallacin nan a yanka masa tsire da a sayi kaza. Haka ne ko ba haka bane? Kilishi. Wanda yake da kuɗi fa nake faɗa, wanda zai tafi da shi gida ba ɗan cirani ba. Shi ɗan cirani shi ma da mu zo nasa. Waɗannan kayan zai tafi da su gida. Bayan sallan isha'i za a kawo masa tuwo ya ci. Bayan ya ci tuwon nan a gefe akwai ruwa mai sanyi na roba ko kuma asalin soɓo za ta kawo masa. In ya gama karfe 11, in mai kallon sunna ne yana kallon sunna TV, in manara ne yana kallo, in mai arewa ne yana kallon arewa, a nan kuma zai ci wannan naman zai ci shi, ga magin nan an daka shi a ciki, ga yajin nan, haka zai dinga ɗauka yana ci yana hira, yana gama ci kuma za a ɗauko lemo mai sanyi ko coke ya sha, yana sha kuma a wajen zai tule yi bacci. Akwai matsala ko ba matsala? Shi kuma ɗan cirani za a soya masa kwai a hada da indomi, in yana da wadata a sa tsire, in mai da wadata a sa kifi, a hada soji daya, a kawo biredi a yanka a sa bota a tsakani, a shafe ciki da waje. Zai zo yana cin wannan yana ci. Sannan shayin za a sa rabin madara, a kawo obalti, a kawo milo, a kawo nescafe, a sa siga cokali 6. Ba haka ba ne? Za a gauraya, aka gauraya, yana cin wannan yana gutsuran biredin kuma yana sha ana hira, sannan kuma ya kunna fim ɗin wayansa yana kallo a gefe. Idan ya gama ci fa a take a lokacin abinda zai na farko shine coke da a sawo masa mai sanyi ya sha. In ya sha coke ɗin nan kuma wani wajen kwanciya zai, wani kuma ba zai kwanta ba, zai dan taka ne ya dan ci goron sai kunna sigari ya tafi ya je kwanta. Ta yaya za a ce ba za ka samu matsala ba? Suka ce daga ka'idar da ya kamata ka sama ma kanka lafiya daga lokacin da shekaru suka fara tafiya, duk wani abu mai zaki ka kaurace masa. Jiya na yi magana akan energy drink, na ce duk wanda yake shansa zai dinga samun kafansa yana tsami, yana jin nauyi, yana tauna kamar yana ciwo. Hata lemon kwalban nan ka kaurace masa. Hata biredi wannan da ake faɗa daqiq al-abyad, Dr. Muzaffar ya ce duk wanda yake cin biredi ya kwanta ba zai taɓa yin lafiya ba. Ya ce duk wanda yake cin biredi ya kwanta ya ce ba zai taɓa yin lafiya ba. Ya ce domin su misrawa ne kuma biredi abincinsu ne. Sadaka ka kaurace wa biredi. Duk wani abu mai zaki ka kaurace masa. Abin da ya shafi lemon kwalba a kaurace masa. Nama ka kaurace wajen nama. Kifi ka kaurace ma kifi. Babu laifi ka ci kaza, amma in zaka ci kifin ma ka dinga cinsa lokaci zuwa lokaci, saboda ana jiye maka kitse, ana jiye maka cutan uric. Zai ga shekarunka baka yi nisa ba amma kana tashi da kyar, baya na kamawa, kafa na kamawa, kana tashi da asuba akan gado zaka je alwala ko bayan gida kana kaman yaro yana koyon tafiya. In aka yi tsayuwan sallah aka yi minti 15 ana karatu ka fara motsi kenan, baka kai wani lokaci ba ka zama balaraban Saudiya kana sallah akan kujera. Wannan aka ce alama ce ta cutan uric acid tana so ta kama ka ko arthritis. Shi yasa aka ce duk wanda ya fara jin kafansa na ciwo, dun duniyansa na damunsa, bayansa na ciwo, kafaɗansa kamar an ɗora masa kaya, zafin jiki, bushewar baki, rashin jin ɗanɗano, ƙaiƙayin ido, aka ce to hatta sha'awarsa ma sai ta ragu. To ita kuma uric in ka ta fara kama ka, kafin likita ya ce ka daina cin kaza ka daina cin kaza, to ka yi ƙoƙari ka hana kanka cin waɗannan abubuwa. Jan nama ka rabu da shi, ka rage cin wake, hanta a rage, ƙoda a rage, lemon kwalba a rage, siga a rage shi, kifi a rage cinsa. Uwa uba kuma aka ce dunkulen magi.
domin shi daga cikin hatsarurrukan da ake gani a wasu cututtukan da yake iya haifarwa saboda monosodium glutamate da yake ciki. Wasu masana suna ganin cewa kamar fa in aka sami irin wannan guda 6, duk magin da ya cika ƙarfi wanda har matarka ta gamsu cewa za ta iya sa shi a cikin abinci ya wakilci gishiri ba sai ta sa gishiri ba, aka ce to yana da hatsari. In kana so ka gane hatsarinsa sai ka samu guda 6, sai ka samu kwalba na roban ruwa 750 ml, irin ƙaramin roban faro ɗin nan, a zuba wannan guda 6 a ɗaure, idan ya kwana a girgiza shi, ka nemi wani bunsuru ko akuya ka bashi. In ba Allah ya taimake shi ba ya daina barbara ko kuma akuyar ta daina ɗaukar ciki. Sannan yawan cin irin waɗannan kayan abinci masu ƙarfi a baki, masu zafin ɗanɗano, yana yawan sa tafiya kana haki. Yawan cin irin waɗannan, ko da magana kake yi da ƙarfi ko ɗanka ya ɓata maka rai, in ka yi magana sai ka ji kana huci kaman ka yi gudu. Ga yawan ciwon kai wadda ba mai ƙarfi ba mai sauƙi ba, ga yawan gajiya, ga mutum yana gama biyan bukata da iyalinsa sai haki sai kishin ruwa. To idan kana da wannan me ya kamata ka yi? Suka ce ka samu ganyen gwanda guda 1 da tafannuwa ka tafasa ka sha shi na sati 2, duk guban da yake cikinka in akwai guban yayi yawa to gudawa za ka fara yi. To wani in ya fara gudawa sai ya dakatar, karka dakatar, ka ci gaba, domin binciken da suka yi suka ce ganyen gwanda sinadaran da suke jikinta suna da tasiri. In banda sinadarin da yake cikin ganyen gwanda Allah ya albarkace shi, wani sinadari ne cikin 'ya'yan itatuwa wanda duk zafin zazzabi da mutum yake ciki in ka dafa ka bashi a yanzu Allah zai bashi lafiya. To shi sai ka samu ganyen gwanda, sai ka samu tafannuwan. In ka samu tafannuwan sai ka hada su waje daya, sai ka kawo danyen citta sai ka sa, sai ka dafa. Idan ya dahu sai a tace. In aka tace ka sa shi a flask ka wuni kana sha. In ka wuni kana sha, abinda ake bukata shine duk lokacin da ka tsuguna za ka yi fitsari ka kalli wani irin kalan fitsari kake fitarwa. Duk lokacin da za ka yi bayan gida ka ji wani irin fita bayan gida yake yi. Amma babu yadda za a yi ka ci abinci mai tauri, ka sha abu mai sanyi, ka ce bayan gidanka ba zai karfi ba. To waɗannan abubuwan sai kun kiyaye. Saboda duk wanda yake so ya samu lafiya, ana idar da sallar magariba ka gama cin abincinka. Duk wani nau'in abinci mai nauyi da zaka ci, ana gama magrib ka ci. Ai mun gani cikin bulugul maram, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama suna cin abinci, aka ce idan a abinci ga sallar mene? Sallar menene ne suke hadisin? Ga abinci ga wani sallah ne? Wani sallah kenan? Aka ce a gabatar da me? A gabatar da mene? Al'asha, abinci. Ashe kun ga cikin shari'a ma abinci ana cinsa ashe kafin a yi mene? A fi a kwanta. Da sallar isha da bacci wanne fi kusa? Sallar isha. Shi sa mutanen ƙauye ba kuɗi suke da shi ba, amma sun fi mu tsarin cin abinci. Dan mutumin ƙauye ba zai taɓa ci maka abinci bai sallar isha'i ba. Kafin yaushe yake cin abinci? Kafin isha.